Bayan an fito hutun aji wato break, sai na leƙo domin ganin yarinyar nan, kwatsam sai kuwa na hange ta a wajen mai sai da yogurt. Saukowa ƙasa na zauna kusa da wasu yara, ina tsokanar su muna wasa. Sai kawai na ga Amina da yogurt guda biyu ta miƙo min ɗaya. Na ce na gode, yau kam ina azumi. Ta ce haba malam, don Allah ka karba. Na ce wallahi da gaske ina azumi. Ta ce to ai shi kenan malam. Na yi mamaki matuƙa. Na ce waye baki kuɗi har kika siyo yogurt guda biyu? Ta ce min ai malam, daman ina da 20, kuma yau aka ƙara mini 20. Na ce to shi kenan. To amma me yasa zaki siyo min yogurt? Ta ce malam, mahaifiyata ta taɓa faɗa min cewa duk wanda ya yi min kyauta ni ma ne masa inda na samu dama. Ku kasance da Amintacciya Hausa TV a daren yau da misalin karfe 7 na dare domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Ku danna mana subscribe.